A jiya ne Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin shugabannin kamfanin sadarwa da ke nan ƙasa Najeriya MTN. Shugaban kamfanin Mr. Ralph Murphy tare da tawagarsa sun sauka a fadar shugaban ƙasar a jiya Juma'a, inda suka bayyana cewa sun kawo ziyarar ne domin taya shugaban ƙasar murna bisa lashe zaɓe da kuma bayyana masa irin ƙoƙari da kuma ayyukan alkhairi da wannan kamfani ke yi a ƙasa Najeriya. Wannan ziyarar dai ta ƙunshi ainihin shugaban kamfanin wato Ralph Murphy da kuma ciyaman na ainihin wannan ƙungiya MCBC Jonas da kuma shugaban MTN a ƙasa Najeriya Dr. Ernest Ndukwe OFR, sai kuma wanda ya asasa kamfanin a Najeriya Karl Olutokun Toriola, sai kuma babban ma'aji na kuɗi na wannan kamfani Modupe Kadri. Dukkaninsu dai sun samu kawo ziyarar ne ta musamman domin ainihin ƙara tabbatar da goyon bayansu ga mai girma shugaban ƙasar da kuma ƙara jaddada irin gudunmawar da suke baiwa ga Najeriya.